Tijjani Ibrahim, wanda aka fi sani da Mai Jama'a, an haife shi a unguwar Sharaɗa a Kano a shekarar 1981. Furodusa ne kuma mai ba da umarni a masana'antar fim ɗin Hausa ta Kannywood. Mai Jama'a ya shirya fina-finai da dama irin su Makarantar Sarki, Full Hal, Jan Zaki, Kun Fayakun, Jahiliya, Da'awa, Barzahu da dai sauransu. Darakta Mai Jama'a bai haƙura ba ganin arziki na bibiyar masana'antar Kannywood. Hakan yasa sai da ya ƙara ba da umarni a fina-finai irin su Zo mu zauna series, Zo mu saba series, Ina da mata, Ahali series, Matar Bahaushe series, Ɗan Gwamna series, Audu Gadara series, Fahad series, Mayafin Shari series, Umarni series, Ɗabi'a series, Baban Yawa series, Masoyi series, Mutunci series. Mai Jama'a shi ma zuwan shi masana'antar Kannywood ya shigo da arziki. Allah ya ƙara ɗaukaka Darakto Amin. Matasan jarumai a Kannywood sun yaba sosai da ƙoƙarin da suke gani a wurin daraktan nasu, wato Mai Jama'a. Jarumi Small Jazzy da Ramadan Boot sun tabbatar da Darakto Mai Jama'a ya kai a yi tafiya da shi a masana'antar fim ɗin Hausa ta Kannywood, wanda ke ƙarƙashin kulawar Censorship Board Kano. Sunana Shamsiyya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a duniyar taurari daga tashar Shugaba TV. Ku kasance da Shugaba TV domin samun